ya rasulullah annabi muhammad kuma ya shugaban kar ka san ma'aiki idan muna salati rabbi zai ba mu hikima mu ranka samun rabo kar ka san ma'aiki na bishi ya sani na samu sa'a inda ya batu na waka ne hakika ne kuna ci sa'a saboda san ma'aiki kuma sai mu mai salatai za mu samu alkhairi kansa ya wuce komai yanda Allah ya halicce ni da gyaran waya na kware har da gyare-gyare na bidiyo saboda ɗaha mun ka iya duk sai mun ranka yabo sai